بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: وما عذا مطلع إليهم بعلمه مهيمن عليهم. أدرسي دمك كراتو ألتافهم سلم الوصول زامتاشي أدرسي نتقوس يو منا بيرغ وطن محرم shekara ta 1440 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ke daidai da 15 ga watan 8 shekara ta 2018 miladiya. In ba manta ba, muna darasi da ya gabata mun karanta baitoci da malam yake bayani dangane da uluwin Allah tabaraka wa ta'ala. Yana cewa: الأحد الفرد القدير الأزلي الصمد البر المهيمن العلي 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 شيني مدوككي. تو سي من بياني تيوا العلو دوكك صفاتي دك شي صفوفن الله تبارك وتعالى. سي يتي علو قهر وعلو الشأن كما علو إربيني. أكوي أبن داكي سار شي علو قهر شيني دوكك ترنجاي وعلو الشأن دكما دوكك تشأن. سي يتي جل عن الأضداد والأعوان. الله تعالى يا دوكك غبرن واتو كيشيوي دكوما متيمكا. كذا له العلو والفوقية يتي كمر هكا كما الله ينا دعلو نزاتي شيني الله ينا سما دباينسا. الله تعالى يا استواي أكا الأرشنسا شيني ما أنر كذا له العلو والفوقية سيتي على عباده بلا كيفية. الله يا دوكك a bisa bayinsa amma ba tare da kaifiya ba, ma'ana daukaka ce da Allah ta'ala shi kadai ya santa. Ya dai gaya mana a cikin alqur'ani cewa shi yana bisa ga bayi. To shine malai ce: wa ma'aza muttali'un ilaihim, tare da cewa Allah ya daukaka shine al'aliyu madaukaki akan bayi, wanda yake ya istiwa'i ta'ala akan al'arshin sa. Tare da hakan wa ma'aza muttali'un ilaihim, Allah yana kallon bayinsa, yana tsinkayensu. Duk abin da suke aikatawa Allah yana gani. Bi ilmihi, Allah yana sane da bayinsa da iliminsa. Muhaiminun alaihimu, yana mai shaida a kansu game da dukkan abin da suke aikatawa. A wannan bayani da malam ya kawo a nan, ya ce wa ma'aza muttali'un ilaihimu, yana bayani a kan cewa Allah ta'ala, kamar yadda muka karanta a baya, ya ɗaukaka ya istiwa'i akan al'arshinsa. Kuma wannan istiwa'i na Allah ta'ala, duk da haka kuma Allah yana ganin duk abin da bahi suke aikatawa subhanahu wa ta'ala. Ba abin da yake ɓuya ga Allah cikin al'amuran bayi, yana tare da bayi bi ilmihi, da iliminsa. Amma bi zatihi istawa ala arshihi, da zatinsa Allah ya daidaita akan al'arshinsa. Amma iliminsa ya kewaye ko ina da ina cikin al'amuran bayi, ba abin da yake ɓuya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah yana tsinkayar abin da ba suke aikatawa da iliminsa, da ganinsa, da jinsa subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce muhaiminun alaihim, kuma Allah ta'ala mai shaida ne, mai gani game da abin da ba suke aikatawa. Malai ce shine almuhitu bi jami'il ma'lumati la takfa alaihi minhum khafiya. Allah yana sane dukkan abin da ba suke aikatawa, ba abin da ke ɓuya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Tare da kasancewarsa ar-rahmanu ala al-arshi stawa, Allah shine ar-rahman wanda ya daidaita akan al'arshin sa. Sai ya ce lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta thara. Kaga yayi bayani a wannan aya game da me cewa ya daidaita akan al'arshi. Sai ya ƙara bayani da cewa dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasai na Allah ne. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu. Wa ma tahta thara, da abin da ke ƙarƙashin ƙasa. Duk Allah na Allah ne, mallakar Allah ne tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce wa in tajhar bil qawli, in ma ka bayyana magana ko zance, fa innahu, ka sani cewa shi Allah ya'lamu sirra wa akhfa, yana sane da abin da ke na ɓoye da kuma mafi ɓoyewa. Kaga anan Allah ya yi bayanin istiwa'insa a farkon aya, ya ce ar-rahmanu ala al-arshi stawa lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta thara. Kaga ya yi bayani cewa
shi Allah ta'ala ya istiwa ya daukaka akan bayi ya istiwa akan al'arshin sa duk abin da ke cikin samai da kasai duk na Allah ne mallakar Allah ne to bayan yayi bayanin istiwa in sa kuma sai yayi bayanin ilimin sa duk da cewa Allah ya daidaita akan al'arshi a sama amma ilimin sa yana ko ina da ina shi yasa sai Allah ya ce wa in tajhar bil qawli ko ka bayyana zance ka bayyana a fili to ka sani cewa Allah yana sani fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa ba abin da ke buya gare shi ba abin da ke buya kaga wannan aya ta kunshi bayanin istiwa'i kuma ta kunshi bayanin cewa Allah ilimin sa yana ko ina da ina shi yasa mai abin nan mai risala Allah ya masa rahama ibnu abi zaid al-qayrawani a cikin mukaddimar sa kaga da ya kawo yace ar-rahmanu 'alal arshi istawa ya kawo sai yace kuma yace istawa 'ala arshi yace wa fi kulli makanin bi ilmi fa huwa mustawin 'ala arshi ya kawo a cikin mukaddimar sa bayan yayi bayani cewa Allah ya daidaita akan arshi sai wa huwa fi kulli makanin bi ilmi kuma shi kowane guri ilimin sa yana nan ko ina da ina ba abin da yake uya ga Allah kaga kamar bayanin wannan aya ne haka Allah tabaaraka wa ta'ala bayan wannan aya ta surat taha a wata aya ta suratul hadid da Allah ya kawo bayanin sunayensa da sifofinsa sai kuma yayi bayanin ilimin sa shine fa Allah ta'ala huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim kaga yayi bayanin huwal awwal shine wanda yake na farko wanda farkon shi bashi da farko al akhir na karshe wanda karshen sa bashi da karshe sai yace wal zahir al zahir bi ma'ana wanda yake madaukaki kamar yadda muka bayyana a hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fassara yace wa anta al zahiru falaysa fawqaka shay'un kai ne madaukaki ba abin da yake bisa da kai kaga bayan ya kawo yace wal batin sai yace wa hu bi kulli shay'in alim duk da cewa Allah madaukaki ne amma kuma ilimin sa yana ko ina da ina ba abin da yake buya ga Allah tabaraka wa ta'ala kenan Allah subhanahu wa ta'ala tare da cewa shi ya daukaka a wato abisa bayi kuma ilimin sa yana ko ina da ina sai yace bi ilmihi muhaiminun alaihimu Allah ta'ala mai muhaimin bi ma'ana mai shaida ko mai wato raqiba wanda yake duk abin da yake faruwa na bayi Allah yana gani ba abin da ke buya gare shi subhanahu wa ta'ala sai ya ci gaba da cewa wa dhikruhu lil qurbi wal ma'iyya lam yanfi lil ulwi wal fawqiyya Allah ta'ala ya bayyana a cikin alqur'ani cewa shi yana kusa da bayi yace kuma shi yana tare da bayi wannan alqurb din da kuma wannan al ma'iyya din duba su kore kuma kasancewar sa ya daukaka akan al'arshi ba kamar yadda malai ce wa zikru lil qurbi wal ma'iyya alqur'ani Allah ya faɗa cewa yana kusa da bayi wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib in bayi suka tambaye ka game da ni ce da su inni qarib ina kusa da su ujibu da'wata da'i idha da'ani kaga ya bayyana cewa in aka bayi suka tambaya ina Allah yake a ce da su Allah ina kusa da bayi yana ji duk abin da ba yake faɗa duk inda yake a ko ina Allah yana ji sannan yake cewa wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid Allah ya fi kusa da bawa fiye da jijiyar da ke kai wato jini daga zuciya zuwa kwakwalwa hablul warid sune wannan jijiyoyi guda biyu da suke jini yake kai kawo daga sama zuwa ƙasa wataƙila mutun ya dauka suna kusa da shi sai Allah ya ce to shi ya fi kusa da bawa fiye da waɗannan jijiyoyi kaga ashe kusancin matuƙa ne kenan amma wannan bai kore ba kuma cewa Allah ta'ala istawa 'ala arshi Allah ya daidaita akan al'arshin sa subhanahu wa ta'ala bai kore wannan ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ya bayyana yace innal ladhi tad'unahu aqrabu ila ahdikum min unuqi rahilati lokacin da aka yi tafiya sahabbai suka in an hau tudu za su yi kabbara in an gangare sai ambaci Allah su tsarkake shi suna daga murya sai manzo Allah ce irba'u ala anfusikum ku yi sannu ku hutashe da kawunan ba sai kun daga kai ba dan me yace innal ladhi tad'unahu wanda kuke kira shine Allah ai yana jin ku sai yace fa innahu aqrabu ila ahdikum min unuqi rahilatihi ya fi kusa da dayan ku fiye da yadda wuyar dabba suke yana kan dabba mutum ka duba tsakanin sa da wuyan dabbar amma Allah yace manzo Allah yace Allah ya fi kusa da bawa fiye da wannan kaga akwai kusanci kenan tsakanin mahalicci tabaaraka wa ta'ala da kuma bai haka Allah ta'ala ya ce yana tare da bayi
ma iya amma da kuma iya khassa ma iya ta bai daya da kuma iya wanda ya kebance wa bayinsa na kwarai Allah ya ambaci wannan ma iya amma da ma iya khassa duk Allah ya ce yana tare da bayi ma iya amma shine duk abin da bayi suke Allah yana tare da su da jin sa da ganin sa da ilimin sa ba abin da yake buya ga Allah yana gani yana ji yana sani shine fadin Allah ta'ala ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum sace wala adna min zalika wala akthara illa wa huwa ma'ahum aina ma kanu illa wa huwa ma'ahum ba inda bayi suke face Allah yana tare da su aina ma kanu a ko ina wannan ma iya amma kenan ma iya amma duk inda bayi suke Allah yana tare da su da ilimin sa da jin sa da ganin sa sannan akwai ma iya khassa inda Allah ta'ala yake inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun Allah yana tare da masu takawa masu ihsani kaga wannan ma iya ce ta musamman tare da su ai wajen ba su kulawa wajen ba su kariya wajen ba su agaji duk abin da kake tunani na alkhairi Allah yana tare da wa masu takawa a cikin wannan alkhairi din Allah zai musu abin da suke bukata da fadan Allah abin nan fadan Allah wasbiru inna Allaha ma'as sabirina Allah yana tare da masu hakuri kaga wannan ma iya ce khassa wato tare da su cikin me cikin ba su agaji cikin ba su taimako cikin kulawa da su da fadan Allah ta'ala da ya ga annabi Musa da Harun idhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu a ciki Allah yake cewa innani ma'akuma asma'u wa ara ina tare da ku kaga wannan ma iya din zan ba ku kariya zan ba ku kulawa zan ba ku tsaro saboda kaga fir'auna azzalimi ne Allah yace innani ma'akuma asma'u wa ara to kaga ni wannan ma iya wato ko ma iya amma ko khassa Allah ya ambaci yana tare da bayi amma ma iya din nan da ilimin sa ne da ganin sa da jin sa da kulawar sa amma Allah ta'ala da zatinsa istawa ala arshi istawa ala arshi tare da cewa Allah yana kusa da bayi tare da cewa Allah yana tare da bayi kuma sai yace wannan lam yanfil al-ulwi wal fawqiyya bai kore kasancewar Allah ta'ala istawa ala arshi ba bai kore wannan ba Allah ta'ala ya bayyana mana cewa ya daidaita akan al-arshi a sama to wannan ma iya din da qurb din kusanci baya kore wannan ulu wal fawqiyya kamar yadda muka sani Allah ta'ala cewa shi ba laysa kamithlihi shay'un ba abin da yake kama da Allah tabaraka wa ta'ala fa innahu al-aliyyu fi dunuwihi Allah shine al-ali wanda yake madaukaki fi dunuwihi tare da kusancin sa ga bayi ya daukaka kuma yana kusa da bayi subhanahu wa ta'ala yana kusa da bayi kamar yadda nassoshi suka bayyana yana kusa da bayi yana tare da bayi yana kuma jin duk abin da suke aikatawa yana ganin duk abin da suke aikatawa ilimin sa yana tare da su a ko ina da ina sannan kuma wannan bai kore kasancewarsa shine al-ali ba wanda yake madaukaki duk cewa shi kuma yana kusa da bayi fa innahu al-ali fi dunuwihi yana kusa da bayi duk da cewa ya daukaka akan al-arshin sa tabaraka wa ta'ala da yake cewa yana kusa da bayi kaga wannan kusanci mun bayyana kusancin da ake nufi ko dai ma iya amma ko ma iya khassa ko ba haka ba Allah ya bayyana cewa yana kusa da bayi yana tare da bayi bal ma bayin Allah na kwarai Allah ta'ala kusancin nashi ya kai zai kai matakar da idan bawa ya samu wata wato wata martaba ko wani matsayi da zai hau to Allah zai kasance tare da shi cikin dukkan sha'aninsa cikin dukkan sha'aninsa shine hadisin wali din nan da Allah yake cewa hatta uhibbahu fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu alladhi yabtishu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi biha kaga wannan wato karin ma kusanci ne karin kusanci wato bawa yana ƙara samun kusanci da Allah gurgurdan takawarsa da tsoron Allah sa da biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala kuma duk da cewa Allah ta'ala istawa ala arshihi tabaraka wa ta'ala fa innahu al-aliyyu fi dunuwihi wa huwa al-qaribu jalla fi 'uluwihi shine kuma al-qarib ila ibadihi wa idha sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an kaga shine al-qarib ila ibadihi ta da cewa istawa ala arshi
tare cewa istawa ala arshihi saboda Allah ta'ala shi laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir Allah ya daidaita aka al-arshin sa amma yana tare da bai cikin dukkan me al'amarin suke aikatawa yana gani yana ji kuma ilimin sa ya kewaye da dukkan sha'anin bai ba abin da ke buya gare shi la ya'zubu anhu mithqala dharratin fi as-samawati wala fi al-ard ba abin da ke buya ga Allah ta'ala mithqala dharra misalin kwayar zarra mafi kankantar abin da kake tsammani a cikin sammai ko a cikin kasai tabaraka wa ta'ala sai ma lai ce hayyun wa qayyumun fala yanamu shi Allah ta'ala shine al-hayyu al-qayyum wanda yake rayayye rayuwar da wato babu bata taba cin mata ba kuma ba za ta kai gare ta ba rayuwa ce wacce ba ta da farko kuma ba ta da ƙarshe al-qayyum wanda yake tsaye akan sha'anin bayin sa shine al-qayyum fala yanamu Allah ta'ala bacci baya riskar Allah subhanahu wa ta'ala wa jalla an yushbihahu al-anamu kuma Allah jalla ya daukaka gabarin cewa bayi su kamanceceniya da Allah tabaraka wa ta'ala la yace la tablughu wala tablughu al-awham kun hazatihi al-awham tunane tunane ba su kaiwa ga kun hazatihi hakikanin zatin Allah wala yukayyifu al-hija sifatihi kuma al-hija hankali kenan baya iya kayyafawa ya iya gane yadda sifar Allah take tabaraka wa ta'ala hayyun shine rayayye wanda baya mutuwa kamar yadda Allah ce tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut ka dogara ga rayayye wanda mutuwa bata riskarsa bata kaiwa gare shi ne Allah tabaraka wa ta'ala yace huwa al-hayy la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu ad-din Allah shine al-hayy wanda yake rayayye la ilaha illa huwa babu abin bauta in ba shi ba domin ai ba za a bauta wanda yake karewa ba dan wanda yake karewa in ya kare kuma mai babbautar yana bukatar shi to ya za a yi kenan kaga an samu matsala to Allah shi shine al-hayy wanda yake baya kare rayuwarsa ba ta karewa sai yace la ilaha illa huwa shi ake bautawa wanda ba shi ba ba hayy ba za a bauta masa ba saboda an aka rike wanda ba hayy ba in babu shi ya za a yi in mutuwa ta zo masa za a samu matsala tunda ai shi ana bauta ne dan bukata a wajen ubangijin yace wala tad min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk karka bautawa wanda kuma bayan Allah wanda ba zai amfane ka ba ba zai cutar da kai ba zai amfane ka ba ai ana bauta ne dan a samu amfani a samu tsari daga cuta to in babu wadannan kaga ba bukatar ba bautar ba ta da amfani kenan shi yasa Allah yace ka bauta masa domin shine al-hayy rayayye wanda rayuwarsa ba ta da ƙarshe subhanahu wataala la ilaha illa huwa wanda shine abin bauta da dacewa shi kadai ta'ala sai ce fadu mukhlisina lahuddin ku bauta wa Allah ta'ala kuna tsarkake addini a gare shi shine wanda yake rayuwa wanda mutuwa bata kai gare shi ba wato lam yasbiqul adam babu bata kai ga Allah ba sannan kuma karewa ba za ta cimma Allah tabaraka wa ta'ala ba shine dai al-awwalu alladhi laysa qablahu shay wal akhiru alladhi laysa ba'dahu shay shine al-hayy rayayye cikakkiyar rayuwa sannan al-qayyum haka manzo Allah yayi addu'a cikin hadisin da Abdullahi ibn Abbas ya rawaito cikin addu'oyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ce a'udhu bi'izzatika alladhi la ilaha illa anta a'udhu bi'izzatika sai ce anta alladhi la yamutu wal jinnu wal insu yamutuna kai ne Allah ta'ala kadai wanda mutuwa ba ta riskarka amma da mutane da aljannu fa suna mutuwa da komai ma duk mai rai kullu shay'in halikun illa wajha kowane mai rai zai sai ya dandana mutuwa kullu nafsin dha'iqatul maut amma Allah ta'ala ce wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram shi kadai ne mai wanzuwa tabaraka wa ta'ala shi yasa Allah zai ce limanil mulku al yawm ranar da kuma babu kowa ba wanda zai amsa sai dai Allah tabaraka wa ta'ala ya amsa da kansa yace lillahi al wahid al qahhar kaga to kenan shine kadai wanda yake mai wanzuwa Allah tabaraka wa ta'ala subhanahu wa ta'ala yace wa qayyum kuma Allah shine al qayyum hayyun wa qayyumun al-qayyum daga al-qa'imun ne bi nafsihi wanda yake tsaye da zatin sa wanda bai bukatar wani shi sai dai wani ibukace shine al-qayyum sai gaje ta mubalaga da al-qa'im al-qa'im wanda yake tsaye akan al'amuran sa wanda bai bukatar wani isamar hannu ko ice zai taimaka masa bai bukatar taimakon kowa shine al-qayyum shine alladhi qama bi nafsihi sannan huwa al-qayyim li ghayrihi kuma kowa ma da shi yake tsaye domin Allah ta'ala duk al'amuran bai a hannunsa suke duk al'amuran bai a hannun Allah tabaraka wa ta'ala suke
domin mabukata ne zuwa ga Allah shi kuma bai bukata komai a wajen kowa subhanahu wataala wannan sifa ta al-qayyum Allah yace wa min ayatihi an taquma as-samaa'u wal ardu bi amrihi kaga an taquma ba sama da kasa kadai ke tsaye da umarnin Allah ba da ikonsa da kudrarsa ba a dukkan bayi ma ai suna karkashin kudrar Allah ne dukkan bayi ma amma Allah anan yace wa min ayatihi daga cikin ayoyin Allah dake nuna isa da kudrar ta Allah shine an taquma as-samaa'u wal ardu bi amrihi da sama da kasan nan da umarnin Allah suke tsaye Allah ne yace ku tsaya suka tsaya ba motsi Allah ne ya ba su umarni da kudrar Allah da ikon suke tsaye to ka gani shine me dukkan komai ya tsaya ne karkashin mai ikon Allah da yake rike da dukkan bayinsa saboda haka shine al-qa'imu ala kulli shay'in komai yana tsaye ne karkashin mulkin Allah tabaraka wa ta'ala shine yake rike da dukkan al'amuran bayi kamar yadda Allah ya bayyana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yana cewa Allahumma lakal hamdu anta rabbus samawati wal ard wa lakal hamdu anta qayyimus samawati wal ard Allah godiya ta tabbata gare ka godiya ta tabbata gare ka kai ne wanda sama da ƙasa suke tsaye da ikonka kai ne wanda sama da ƙasa suke tsaye da me da ikonka anta qayyimus samawati wal ard sai ce wa man fihinna da wanda ke cikin sama da ƙasa duk bayinka ne kai kake rike da su kai daya Allah kai kake rike da su walakal hamdu anta nurus samawati wal ard dukkan godiya ta kace Allah kai daya kai ne hasken samai da kasai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin wannan addu'a da wannan sifa ta Allah ta al-qayyum al-hayyu al-qayyum wannan sifa guda biyu ta al-hayyu wal-qayyum Allah ta'ala ya hada su a cikin ayoyi guda uku a cikin al-qur'ani shine a cikin ayatul kursi a suratul baqara Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum da farkon suratu Ali Imran ko Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum da kuma aya ta surat taha da yayi Allah ta'ala yake cewa wa'anatul wujuhu lil-hayyi al-qayyum kaga din ya bayyana waɗannan sifofi a cikin waɗannan malamai suna cewa waɗannan sifofi suna da girma ƙwarai da gaske cikin sifatullahi tabaraka wa ta'ala bal ma ana rawaito cewa waɗannan sifofi sune sifofin da ake cewa da su ismullahi al-a'zam kamar yadda ibn kathir ya kawo a cikin tafsirinsa abin nan malaman hadisi kamar ibn majah ya kawo a cikin littafin sa imam al-hakim a musnad da tabarani a cikin abin nan al-mu'jam al-kabir sun kawo hadisi da aka rawaito daga abi umama Allah ya kara masa yadda yace ismullahi al-a'zam alladhi idza du'iya bihi ajaba fi thalathi suwar sunan Allah mafi girma wanda ake cewa ismullahi al-a'zam ko amma ba wanda ake fada fa ayi ayi abin nan ba ayi fufukiya ta yi sababa a'a a roki Allah wanda an roka Allah zai amsa ba irin wancan da ake fada ba a ismullahi al-a'zam ma'ana ka roki Allah da sunayen Allah masu girma wanda insha Allah in ka roka Allah zai amsa maka alladhi idza du'iya bihi ajab shine Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum shine wannan sifa ta al-hayyu al-qayyum shine wannan sifa ta al-hayyu al-qayyum kamar yadda zuwa cikin wannan hadisi Malam Albani kuma ya ce hadisin hasan ne a cikin sahih ibn majah kenan lalle wannan yana da muhimmanci in zakai addu'a ka sa wannan daga cikin sifofin Allah al-hayyu al-qayyum da wannan cikin sifofin Allah da in aka roke shi da su Allah yana amsawa al-hayyu al-qayyum ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith manzo Allah yana addu'a da wannan sunayen aslah li sha'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfat 'aynin Allah manzo Allah sai sanin ki roƙon Allah da waɗannan sunaye na Allah manya-manyan sunaye cewa gare ka nake dogaro ya Allah a wajenka nake neman agaji ka amsa min bukata ta ya Allah wa la takilni ila nafsi tarfat kada ka kyale inda kaina ko da kiftawar ido wato kan maida al'amuranka baki ɗaya ga Allah kenan tabaraka wa ta'ala saboda haka waɗannan sunaye guda biyu suna daga cikin manya-manyan sunaye asma'ullahi al-husna waɗanda suke idan mutum zai roki Allah ya roka da irin waɗannan ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ka roki Allah da waɗannan sunaye na Allah masu girma subhanahu wa ta'ala yace la yanamu kuma Allah ta'ala baya bacci subhanahu wa ta'ala shine wanda baya bacci la ta'khudhuhu sinatun wala naumun da gengede da bacci ba sa riskar Allah tabaraka wa ta'ala domin kasawa ce gengede da bacci in aka yi gengede to a wani abin zai wuce aka yi bacci ko dama magana ta kare bacci dama kanwar mutuwa ce bal ma qur'ani ya ce mata mutuwa ko wa huwa alladhi yatawaffakum bil layli wa ya'lamu ma jarahtum bin nahari yatawaffakum bil layl ma'ana ya karbi ranku da dare ayi ta bacci sannan wanda Allah ya hukunta za ta tashi a maido madana shi wanda kuma shikenan karshen kenan shi ko a rike
to ka gani da bacci da gingedi sufofi ne na tawaya saboda haka bai dace ba da ubangiji da sufanta da suba ta gingedi ko bacci shi yasa Allah ta'ala ya kore wa kansa waɗannan sufofi na tawaya guda biyu yace la ta'khuduhu sinatun wala nawmun da gingedi da bacci ba sa ai wato riska Allah tabaraka wa ta'ala domin sufofi ne na tawaya domin sufofi ne na tawaya suna cin karo da alhaya wal qayyumiyya domin in an yi bacci haya za ta samu tawaya domin kamar mutu a ce bacci sannan kuma in an yi bacci to za a samu rashin qayyumiyya domin ai Allah ta'ala shine wanda yake kullu yawmin huwa fi sha'an babu kiftawar ido face akwai wani bawa na Allah da yake roƙon Allah babu kiftawar ido face akwai wani bawa da Allah yake azurta shi Allah yake biyan bukatar bayi to in yayi gingedi ko yayi bacci kaga sai an yi me sai an yi dako kenan sai an yi jira to ai ba zai yi ubangiji ai ba babu batun wannan gare shi subhanahu wataala saboda haka wannan sifa ce ta tawaya tana kuma cin karo da sifa ta alhaya alqayyum alhaya alhayyu alqayyum domin alhaya bacci ai mutuwa ce bacci mutuwa ne saboda haka ba yadda zai ubangiji ya bacci ta'ala alqayyum kuma abinan sina kuma tana kore qayyumiyya saboda inda za a gingedi ko yaya akwai wani abin da za a bukata lokacin ana cikin wani yanayi da ba za a iya yin komai a ciki ba to saboda haka malaki ta Allah ya namu ayoyin qur'ani sun bayyana Allah ta'ala cewa baya bacci kamar wannan aya ta ayatul kursi inda Allah ya ambace wa la ta'khudhu sinatun wala nawm Allah ta'ala da bacci da gingedi ba sa riskarsa tabaraka wa ta'ala yazo a cikin hadisin abi musa al-ashari a cikin sahihaini manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hudu ba wata rana a cikin abin da ya faɗa yace inna Allah ta'ala la yanamu wala yanbaghi an yanam Allah ta'ala baya bacci kuma bai dace ga ubangiji yi bacci ba bai dace ba sai ya bayyana wato aiki da Allah yake yi sabu tabaraka wataala wanda inda za a yi bacci to wannan aikin ba zai yi ba sai yace yakhfidul qist wa yarfa'uhu shine yake gudanar da al'amuran bayi ya daga wannan ya sauke wannan a lokaci daya saboda cikin al'amuran bayi shi yake kasa arziki ga bayi cikin dukkan kiftawar ido ba kiftawar idan da ba a azurta bayi ya daga wannan ya sauke wannan yarfa'ul qista yakhfidu alqista wa yarfa'u ya sauke wannan ya daga wannan ya ba wannan ya hana wannan yana gudanar da al'amuran bayinsa inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace yurfa ilayhi amalul layl ana kai masa aiki wanda yake na dare qabla amalin nahar kafin aikin yini wa amalin nahar da aikin yini qabla amalil layl kafin aikin dare ma'ana akwai mala'iku da ke kai kawo tsakanin ƙasa da sama suna kai wa Allah ayyukan bayi tabaraka wa ta'ala suna canjin aiki wannan su zo da safiya kafin asbahi ana yin wannan sun gama abinda Allah ya ba su na kididai ayyukan bayi sai su tafi su kai wa Allah wannan su sauko su kuma har zuwa yammaci yamma na yi kafin wannan suna haka suke kai kawo yurfa ilayhi amalul layl qabla amalin nahar wa amalun nahari qabla amalil layl yace hijabuhun nur hijabi tsakanin ubangiji da bayinsa shine wani haske da Allah ya sanya bayi ba za su iya riska Allah tabaraka wa ta'ala ba yace law kashafahu ko law kushifa da Allah zai yayi wannan hasken la ahraqa subahat wajhi man taha ilayhi basaru min khalqi da hasken fuskar zatin Allah tabaraka wa ta'ala da ya kona dukkan abinda garin sai kai gare shi na halittunsa saboda haka Allah ya tsare bayi da hijabin wannan haske din hijabuhun nur kaga nan sai manzo Allah yake cewa inna Allah la yanamu wala yanbaghi lahu an yanam bai dace ba a ce Allah yayi bacci kuma bai wato baya bacci kuma bai dace gare shi bai bacci tabaraka wa ta'ala sai malai yace bayan yace hayyun wa qayyumun fala yanamu sai yace wa jalla an yushbihahu al-anam kuma ya daukaka gabarin cewa bayi sai ya kamance ce ne ya da shi tabaraka wa ta'ala jalla ya daukaka an yushbihahu al-anam cewa bayi sai ya kama da zatin Allah ko kuma wata sifa ta Allah ta yi kama da sifofin bayi sai dai a suna idan Allah ya ce shi alimun ne kuma ya ce bayi suna da ilimi to ilimin Allah ba irin na bayi bane sunan ne kawai ya yi kama da juna amma sifofin Allah da zatin tabaraka wa ta'ala asma'ullahi sifatihi ba su yi kama ba da me da na bayi shine yace jalla wa jalla an yushbihahu al-anam Allah ya daukaka gabarin cewa bayi su kamance shi na shi cikin zatin sa ko cikin sunayensa ko cikin sifofin sa tabaraka wa ta'ala domin ai sifa tana koma ne zuwa ga abin sifantawa saboda haka bayi da za a ce sifofin Allah tabaraka wa ta'ala sun yi kama da na bayi kamar yadda zatin sa bai yi kama da na bayi ba haka sifofin sa ba su yi kama ba da na bayi tabaraka wa ta'ala shi yana fadin Allah ta'ala laysa kamislihi shay'un ba abin da yake kama da Allah tabaraka wa ta'ala cikin dukkan halittunsa
Allah shine ubangijin bayi tabaraka wa ta'ala dukkan wanda ba Allah ba sunan shi me bawa sunan shi bawa Allah kadai shine ubangijin bayi subhanahu wa ta'ala yace lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ba abinda ba Allah ta'ala ba shi da kufu'i shine daidai ko makamanci ko kini ko wanda yake yayi kama da Allah tabaraka wa ta'ala saboda haka batun ma ayi tunanin cewa in an bace sifar Allah kamar tayi kama to wannan shi kanshi ma kuskure ne saboda kamar yadda duk musulmi suka yi imani cewa zatin Allah tabaraka wa ta'ala bai yi kama da zatin bayi ba to haka kuma sifofin Allah tabaraka wa ta'ala ba su yi kama ba da sifofin Allah sifofin Allah tabaraka ba su yi kama ba da sifofin bayi wato bayi ba sa kama da Allah kamar yadda zatin Allah bai yi kama da na bayi ba haka sifofin sa ba su yi kama ba da na bayi tabaraka wa ta'ala shine yace wa jalla an yushbihahul anamu mala yace gaba da cewa la tablughul awham kun hazatihi al awham tunane tunane ma'ana wato bawa yakan yi tunani shine wahami ce mutun ya zaci abu cewa haka yake alhali abin ba haka bane to duk yanda bawa yayi tunani to Allah yana sabanin wannan tunani na bawa din shine fadin mallan yace la tablughul awham kun hazatihi al awham tunani irin na bawa baya iya kaiwa ga sanin hakikanin zatin Allah tabaraka wa ta'ala wala yukayifu alhija sifati kuma alhija hankali baya iya kayyafawa yi ma'ana ya kwatanta zatin Allah ko sifofin Allah tabaraka wa ta'ala saboda ai Allah ta'ala wasu bayi ba su taba ganin Allah ba tabaraka wa ta'ala ba a ganin Allah ta'ala sai an je lahira kamar yadda annabi Musa alaihi salam ya ce rabbi arini anzur ilaik sai Allah ya ce mai lan tarani a duniya ba za a ganni ba kuma ya nuna masa ma yadda ganin ba zai yiwu ba a yadda bayi suke a duniya Allah bai yi su yadda za su iya ganin Allah ba tabaraka wa ta'ala walakin anzur ila jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa kaga ba zai yiwu a haka a ga Allah ba a duniya Allah bai yadda da wannan ba ayi bayi a sifar da za su iya ganin Allah ba sai an tafi lahira tukuna a lahiran ma sai yan aljanna Allah yayi musu yanayin da za su iya ganin sa tabaraka wa ta'ala to saboda haka bayan da za a yi a ce a yi tunanin ya Allah yake ba za a iya sai dai wato duk wanda zai ma yi tunani ya wahami ne kawai kuma wannan wahamin ba yadda za a iya kai ga gane yaya Allah yake domin ai ba a ga Allah tabaraka wa ta'ala kuma Allah ya ce bai yi kama da bayi ba to abinda baka taba gani ba babu kamar sa ya zaka iya tunanin sa ba zai yi ba ai duk tunanin da zaka yi zaka tuna abin ne da kai ne ka taba ganin sa ko ka taba ji ko to ba haka yake ba duk yadda kai tunani ba haka Allah ta'ala yake ba ba haka Allah ta'ala yake ba shine fadin mallan la tablughul awham kunna zati awham tunanin bayi ba sa iya kaiwa ga sanin hakikanin zatin Allah tabaraka wa ta'ala shi Allah ta'ala ba iya kewayewa da sanin shine fadin Allah ta'ala ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum sai ce wala yuhituna bihi ilman bayi ba sa iya kewayewa irin musu ba kaiwa ga sanin Allah su kewaye ga sanin Allah tabaraka wa ta'ala kamar da yace wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a sai abinda Allah ya ga dama ya gaya wa bayi shi suke sani to abinda ba a gaya wa mutum ba ta yaya zai iya sani abinda bayi ba zai yiwu ba ba zai yiwu ba saboda haka Allah ta'ala shi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad haka yace ya sufanta kai da sufofi zaka ambace sufofin amma hakikanin ya sufar take ba zaka sani ba dan bai yi bayani ba amma dai ma'anar sufar zaka iya sanin ma'anar cikin fadin Allah tabaraka wa ta'ala da yace huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salam al-mu'min ka zan me al-malik shine mamallaki al-quddus wanda yake mai tsarki as-salam mai aminci kaga kana iya gane ma'anonin amma hakikanin ya iki fa ba za ka sani ba ba za ka sani ba amma sufofin Allah ta'ala Allah ya gaya mana sufofinsa mun gane ma'anar sufofin amma ba za mu iya gane hakikanin kaifiyar ya suke ba bawa ba zai iya kaiwa ga ganewa ba tunda Allah ta'ala bai ba da dama ga bayi su iya ganin sa ba ta'ala to ya suke iya gane hakikanin abin ba za su iya ganewa ba kuma ya ce laysa kamithlihi shay'un ba abin da yake kama da Allah tabaraka wa ta'ala saboda haka bayi ba za su iya gane hakikanin yadda Allah yake ba amma kuma abin da ifa dana sufofin sa suna iya ganewa ma'anar amma ba hakikar ba ma'anar idan an ce shine alhayyu rayyi ai mun san ma'anar rayuwa muna iya gane ma'anar ta ma'anar mun gane amma ya take ba za mu iya sani ba ba za mu iya sani ba saboda haka
لا تبلغ الأوهام كنا ذات الأوهام تنانين باوا بزي كيغا سنة حقيقة ذات الله با ولا يكيف الهجة صفاتي كما الهجة هنكلي كو كما قلوا باتا إيا كي واغا غاني حقيقة صفر الله تبارك وتعالى دو من أي الله بي ya bayyana sifofin sa ne an bayyana hakikanin yadda yake ba ma'ana hakikar ba za a iya ganewa ba sai dai ma'anar sifa ake iya ganewa in an ambaci sifa an ce shine as-samia kana gane as-sam'uji ake nufi al-basir mai gani kana gane ma'anar gani al-alim masani wannan ka san ma'anar amma yaya take hakika ta baka sani ba don Allah bai bayyana wa bayi wannan ba shi yasa lokacin da imamu malik wani yazo yana tambayar sa yace ya imam yaya sifar Allah take yaya Allah yake ma'ana yace istawa ala arshi kaifa istawa kaga yace kaifa kaifa kuma kaifiya kenan yaya abin yake hakikatan shine kaifa ai amma dai ma'anar istawa'i kaga yace istawa ala arshi an gane ma'anar larabcin ma'anar istawa shine ya daidaita ma'anar an gane amma yaya daidaitan yake wannan ba a sani ba da yace kaifa sai imamu malik yayi masa raddi ko yace al-istiwa'u ma'lum wal kaifu majhul وسؤال عنه بدا كتنبيه يا ابن يكي wannan kazo da sabon abin da babu shi addini domin ai Allah ta'ala da ya saukar da ayoyi sahabbai ba mu taba ji sun tambaye kaifiya ba ko saboda sun san cewa Allah ya riga yayi me ya fadi cewa laisa kamislihi shay to batun ma ka tambaya ya ba wannan zancan in dai ba abin da ya kamata Allah to taya za ka gane hakikanin yadda yake ba zai yi ba sahabbai ba su taba tambayar wannan ba kaifiya ba kenan tambayar hakan kaifa to kazo da wata sabuwar bid'a amma imani da cewa istawa ala arshi wal imanu bihi wajib tunda Allah ya faɗa kai mai imani dole kai imani domin ai duk abin da Allah ya faɗa cikin alqur'ani wajibi ne kai imani shi to Allah ya faɗa yace istawa ala arshi ya daidaita ga al'arshi sai kai imani cewa Allah ya faɗi wannan amma yaya abin yake wannan baka sani ba Allah bai baka wannan damar ba wannan magana ta imamu malik an rawaito ta daga ummu salama radiyallahu ta'ala anha matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an rawaito daga malamin imamu malik rabi'a rabi'atul ra'i wanda malami ne ga imamu malik ya faɗi wannan magana an rawaito daga imamu malik ba shi kadai faɗe ta ba ba shi kadai faɗe ta ba saboda haka kaifiya ba wanda isani sai Allah tabaraka wa ta'ala illa dai ma'anar ma'ana kan ka san ma'ana za a ce menene as-sam'uji me al-basaru gani kana iya ganewa ya abin yake baka sani ba kwakwalwa ba ta iya kaiwa ga sanin wannan malai ya ci gaba da cewa bakin fala yafna wala yabidu Allah ta'ala bakin wanzajje ne fala yafna baya karewa wala yabidu la yabidu ala yanqata baqa'uhu wanzuwarsa ba ta yankewa shine wala yabidu ala yanqata baqa'uhu wanzuwarsa ba ta yankewa shine dai ai dawama din dai ya maimaita ne domin ƙara ta'kidi la yafna wala yabid la yafna ma'ana baya karewa bani da za a ce Allah ta'ala daga yau babu shi babu ranar wala yabid yabid ay la yanqata baqa'uhu wanzuwarsa ba ta yankewa wala yakunu ghayru ma yurid sannan ba abin da yake kasancewa a duniya a sama ko ƙasa ghayru ma yurid sai abin da Allah yake nufi sai abin da Allah ya so yace munfaridun bil khalqi wal irada Allah shine ya kadaita da halittar dukkan halitta munfarid shi kadai ya halitta dukkan halitta wal irada kuma iradarsa ita kadai ce wato wacce take wato je take zartuwa a cikin bayi ita kadai take zartuwa ma'ana kamar fadin Allah ta'ala wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin ba abin irada shine dai mashi'a domin da irada da mashi'a wato kamar lafazi ne mutaradifi suna kama da juna in za a fadi bambanci to wasu malamai sukan ce bambancin irada da mashi'a shine a kasancewar ita irada akwai tarahi a cikin ta sabanin mashi'a ma'ana akwai dan jinkiri irada idan an ce irada arada shay'a da kuma sha'a shay'a din ma'anar su ɗaya ne illa dai suna ta kokarin bambance cewa cin akwai bambanci tsakanin irada da mashi'a su ma suka ce abu ɗaya ne ma'ana ce kalma mutaradifa ce suna kama da juna amma wasu suka ce a bambancin yana cikin me wato ita in an ce mashi'a sha'a to babu jinkiri tarahi a cikin ta sabanin irada akwai tarahi haka suke faɗa amma dai ma'anar su ɗaya ne qur'ani yayi amfani da su da ma'ana ɗaya a gurabe daban-daban walau sha Allahu maqtatalu sai ce walakinna Allah yaf'alu ka gani walau sha'a ma yurid kaga anan ya faɗi mashi'a can kuma ya faɗi irada amma da abu ɗaya ne ai
ولو شاء الله دا الله ياسو مقتتلو دا بسي ياكين با سيتي ولكن الله يفعلو سيدي الله ينا ايكت ابن دي قداما كاكا كنان دا مشيئة دا إرادة ابديني اقا آية دا ام بچيسو دا معنى دا دا معنى دا اتشين القرآن كنان كاكا دا مشيئة دا إرادة سنا ايزوا دا معنى دا انزا ايكو قرن بمبن تيو اما سي اشاو حالا ابديني دا إرادة دا مشيئة دوما انا امباني دا سوء اقودا بيه دا دا معنى قدا دا gashi aya ɗaya ma an yi amfani da mashi'a da kuma irada a lokaci guda to shine malaki sai mun faridun bil khalqi wal irada Allah shine ya kadaito da halittan bayi da kuma irada abinda Allah ya ga dama abinda in fashi yake faruwa a cikin bayi wa hakimun kuma shine mai hukunci jalla wanda ya daukaka bima arada da abinda ya ga dama abinda ya hukunta shine mai wanzuwa shine mai zartuwa shine hakimu bima aradahu yanda yake hukunci da abinda ya ga dama tabaraka wa ta'ala yace bakin Allah wanzaje ne ya sake nana ta wannan sifa ta albaqa albaqa bakin wannan sifa ta albaqa kaga ita ce Allah tabaraka wa ta'ala yayi amfani ta a wata aya da ma'anar huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin shine al awwal alladhi laysa qablahu shay والآخر الذي ليس بعده شيء كاغا كينان اشي وانزجي ني باقين البقاء واتو البقاء وانزوا الله يا امبشي ده wannan sifa kamar yadda yazo a wata aya yace kullu man alaiha fanin sai yace wayabqa wajhu rabbika kaga wayabqa wato shine wanzaje albaqa kenan wanzuwa shine wanda zai wanzu bayan komai ya gushe tabaraka wa ta'ala shine baqin fala yafna baya karewa mana wanzuwarsa bata karewa bata da karshe wala yabidu sannan bata yankewa wala yakunu ghairu ma yuridu kaga bayan ya kasifata wanzuwar Allah tabaraka wa ta'ala da kasancewar wato Allah baya ba ranar da za a ce shine na karshe wanda babu wato karshen sa bai da karshe shine na farkon da farkon sa bai da farko kuma sai yace wala yakunu ghairu ma yuridu sai ka kuma sifata irada sannan duk abin da yake faruwa da irada Allah ne da nufin sa da yardar sa shine irada ba abin da yake faruwa face da me da iradar sa abin da yake nufi irada ko dai kace irada ce yake nufi alqadariyya alkauniyya wato abin da Allah ya hukunta mai zartuwa ne mai kasantuwa ne innama amruhu idha arada shay'an yaqulu lahu al'amrun Allah in yi nufi abu zai ci da shi kunne fa yakun duk abin da Allah ya nufa to mai kasancewa ne la budda shine irada kauniya kenan wato shine abinda Allah ya hukunta wanda hukuncin dole mai faruwa ne ba abinda zai hana shi faruwa shine ma'anar irada kauniya shine fadin Allah ta'ala fa'alun lima yurid mai aikata abinda ya ga dama ne ma'ana in yayi umarni ga abu to dole abin sai ya kasance irada kauniya kenan kuma Allah ta'ala ya kawo sifata irada a cikin alqur'ani gura bai da dama matuka a cikin alqur'ani fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma kaga arada yace rahmatan min rabbik arada kaga kenan yana daga cikin sifofin Allah tabaaraka wa ta'ala al-irada innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun yace ulaika alladhina lam yurid Allahu an yutahhira qulubahum wa man yurid Allahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'an kaga irada ya irada ma'ana tanfi idan Allah ya nufaci abu to ba abin da yake wato hana wannan abin faruwa ita ake cewa irada kauniya akwai irada shar'iyya akwai irada shar'iyya akwai lokacin da Allah zai kawo wannan lafazi na irada amma ba irada ce kauniya mai zartuwa ma'ana in an ce irada kauniya shine abin da Allah ya hukunta wanda dole sai ya faru shine ake nufi da irada kauniya amma akwai irada shar'iyya Allah yana nufin wani abu amma ya kyale zabi a cikin bayi abin yana iya faruwa ko baya iya zai kasance bai faru ba abin da ya shafi shari'a kamar yanzu misali Allah ta'ala yayi nufin cewa bayi su yi me su yi masa da'a su yi sallah su yi azumi ko ba haka ba wannan irada ce shar'iyya Allah yana nufin bayi su yi wannan yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra kaga wannan irada ta shari'a ce cikin abin da ya shar'anta ne irada kenan shar'iyya ayoyi da dama sun yi bayani game da irada shar'iyya abin da yake nufi shine akwai abin da Allah ta'ala yake nufin bayi su aikata dangane da abin da ya shafi shari'a shi kuma wannan an bada zabi a cikin sa domin ita shari'a jarrabawa ce wani zai yi wani ki kaga wannan irada ce mai shar'iyya ba irada kauniya ba
an gane ku to wannan yana bayani dai game da irada umuman cewa Allah ta'ala cikin sufofin sa akwai me akwai irada ba abin da yake faruwa sai da nufin Allah tabaraka wa ta'ala shine abin da ake nufi da irada shine a cikin hadisi da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin wannan irada din kamar fadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din kaga wannan irada yace man yuridillahu bihi khairan wanda Allah yake nufin sa da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini kaga an fadi irada man arada Allahu bihi khairan ko man yuridillahu bihi khairan da hadisi da dama da suke bayyana irada ta Allah idza arada Allahu rahmata ummatin qabada nabiyaha قبلها واذا اراد هلك هلكت امه عذبها ونبيها حي فاقر عينه بهلاكها اذا اراد الله بعبد خيرا عجل له العقوبه في الدنيا اذا الله ينفي باوا ده الخير سي يغغوتو مسا عقوبه ستن الدنيا كفن اتف لاهرا اجربي شي ده مصيبه ده يوا سي زمو كنكرا غ كراكورنسا كفاره غديش ان يتف لاهرا شيكينن دوله cewa dai ba dadi a duniyar akwai wahala amma dai da za a yi hakuri kuma sai ya zama mai kankara ga bawa na kaga sai idza arada Allahu bi'abdin khairan in Allah ya nufi alheri da bawa ajjala lahu al'uqubata fi dunya kaga irada nan sifa cikin sifatullahi tabaraka wa ta'ala wanda kamar da muka bayyana tana zuwa da lafazin mashi'a walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'an kaga mashi'a muka ce ma'anar ta irada tana zuwa da ma'ana dai kamar yadda wancan aya ta bayyana ta suratul baqara hadisi da ayoyi da dama suna bayani game da wannan sifa ta Allah tabaraka wa ta'ala ta irada da kuma mashi'a malai yace munfaridun bil khalqi Allah shi ya kadaita da halitta ma'ana duk abin da an halitta a duniya Allah ne kadai ya halicce su babu wanda yake halitta in ba Allah ba shine fa Allah ta'ala Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil Allah ne mahalicin dukkan komai duk abin da gani Allah ne ya halitta saboda haka Allah ta'ala munfaridun bil khalqi shi ya kadaita da me da halitta dukkan abin da ka gani kuma Allah yake cewa hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum min as-samaa'i wal arshin akwai wani mai halitta ne in ba Allah ba a cikin sama ko kasa wanda yake zai ba ku arziki babu sai Allah shi kadai huwa allazi khalaqakum fa minkum kafirun wa minkum mu'min Allah shi kadai ke halittan bayi khalaqa as-samaa'i wal ardha bil haqqi wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhi al-masir shi ya halice sama da abin da ke cikinta da kasa da abin da ke cikin kasa sai baki daya kuma dukkanin bayi izuwa ga Allah za su koma saboda ka Allah ta'ala shine wanda yake ya kadaita da me da halittar bayi baki daya wal irada da kuma irada wal irada da kuma irada ma'ana Allah ta'ala iradar sa ita ce wacce take zartuwa a cikin bayi shine fadin Allah ta'ala wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin a gurabe da dama a cikin alqur'ani a cikin suratul takwir da kuma suratul insan inda Allah ta'ala ce inna hadhihi tadhkira faman sha'a ittakhadha ila rabbi sabila sai ce ma tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima saboda haka mashi'ar Allah ita ce mai zartuwa kuma shi'ar bayi tana bin bayan mashi'ar Allah ne koda bayi sun nufi abu sun so sai kuma Allah din ya so kafin abin ya kasance sai Allah ya so kaga anan Allah yana da mashi'a bayi ma suna da me mashi'a amma mashi'ar Allah ita ke sama da mashi'ar bayi wa ma tasha'una illa an yasha Allah ko kai bawa kaso in Allah bai so abin ba zai kasance in kuma Allah ya so ko kai baka so ba abin zai kasance to saboda haka shine fadin malam da yake cewa ma abin nan Allah ta'ala ya kadaita da halitta da kuma irada da mashi'a ya waje ce wa hakimun jalla bima arada kuma shine mai hukunci ga abin da iga dama jalla wa ala wanda yake ya girmama ya daukaka tabaraka wa ta'ala fala mu'aqqiba li hukmihi idan Allah ya hukunci babu wanda zai warware hukuncin Allah tabaraka wa ta'ala Allah ta'ala yace wa ma kana Allahu li yu'jizahu shay'un fil ardi wala fi samawati wala fil ard ba abin da yake gagara Allah tabaraka wa ta'ala a cikin sammai ko a ƙasa kuma Allah yace wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara zabin Allah shike halitta abin da yake dama kuma ya bibita wanda yake dama a cikin bayin sa saboda me shine Allah ta'ala yake hukunta abin da yake dama fa'alun ne lima yurid shine fa'alun lima yurid shine wanda yake inna Allah yahkumu ma yurid shike hukuncin abin da yake dama daga cikin abin da yake dama shine ya halicci bayi ya kasa su gida nawa gida biyu fariqun fil jannati faminhum shaqiyyun
وسعيد أتكم باي أكوي شقي مر ربو على هيرا أكوي كم سعيد مي ربو الله نير ربها كا أبي سامي جنن دامسا يتي هؤلاء الجنة ولا أبالي يا واري يتي وانا الجنة نه هكنا قداما وانا إموت نه هكنا قداما لو فعلني لما يريد شيني فتن مالا فمن يشاء وفقه بفضله وان الله يقداما سيدا تدشي إذوا قهنيا تديدي إذوا قهنيا تالجنة دا فلا لسا فلا لاتي تالله يا واري وسيتي الجنة نه نو أي باين سني أي حالتة هكي قداما حالتة سني شي حالتة ملك سني يا واري وإن يتي دا فلا لسا ين الجنة نه ومن يشاء أضله بعدله وان دي قداما كم يتعبد شي يكالي شهنيا توتا يزيش قوتا وان كم عدلتين يا الله هكا إقداما هكا إقداما سبحانه وتعالى فمنهم الشقي والسعيد أتكم باي أكوي شقي مر ربو أكوي كم سعيد مي ربو هكا الله يربو باينسا وذا مقرب وذا طريد وسو الله يميد سو مقربي يجنيوسو كسد شي يميد لوكك درجس سكزمو نكسد الله mana masu daraja ya ba su daraja suka samu kusanci zuwa gare shi wasu kuma ya kore su daga me daga rahamarsa saboda su ba ahali bane ga rahama din ba cancanci rahamar ba yan wuta ne marasa rabo ne haka Allah ya raba ya ga dama domin shi fa'alun ne lima yurid kuma dukkan halitta ai mallakarsa ce shi ya mallaki bayin shi ya halice su aslan ma dai tukun kuma shi ya raba su yadda ya ga dama mallakar sa ce halittar sa ce shi ya raba ya halice aljanna yace wannan ga su dan su na halice ta yan aljanna wannan ya halice yan wuta bayan ya halice yace wannan yan wuta ne haka na ga dama haka ya fada cikin alqur'ani Allah yace man yasha illahu yudlilhu man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim Allah yace man yahdi Allahu fa huwa almuhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida asan kuma fa ulaika humul khasirun أو نوجيكم الله تعالى كتاب من يهدي الله فهو المهتد ومن يضل فلن تجد له وليا مرشدا أو نوجي فلن تجد له أو لهم أولياء من دونه هكا الله يتفرع يا رب متاني قرابي يسني وسو ين الجنة ده فلا لسا أما فلا لا تتا الله يسني وسو كم يموتا ده عدل تنسا هكا يقداما زاما سيانا إن شاء الله تعالى سبو ده لوكتي عدل سينا قبسي متاشا ونن بيتي ده مالك كتاب فمن يشاء وفقه بفضله ومن يشاء أضله بعدله الله تعالى يبام داتي وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله.